Masha Allah, ga yadda ake restoration da payment a cikin wannan tsari na iFood. Insha Allah, idan ka taba nan gurin, in ka taba nan gurin, link in aka tura maka a wasu za ka danna zai buɗe ma kamar haka. Yawwa, yana shigowa abinda za ka yi kawai sai ka taba nan gurin. First name ɗinka sai ka rubuta misali ga sunana ko Mu'azu, ko da ke already bari in yi wa gwada ƙanina misali sunanka Garba Ahmad. Email ɗinka ka sa email ɗinka gashi, ga email ɗina nan. Phone number sai ka sa ga phone number sa misali kuna gani phone number sai ka sa password misali password gashi password ka maimaita, kuna gani. Yawwa, referral code za ka gan shi nan, ba kar ka taɓa nan gurin, haka za ka bar shi na wanda ya tura maka ne. Sai ka cikin nan gurin, yawwa sai ka danna sign off. Kun ga suka ce are you sure za ka registration a wanda za su gaya maka sunan wanda za ka registration a ƙasan shi. Sai ka ce confirm. Yawwa, in ka ce confirm sai ka zo kai payment. Baya buɗewa sai payment, kawai sai ka taɓa nan. Yana kan debit bank transfer nan gurin tana ake yi. Yawwa sai ka taɓa nan make payment. In seconds, ba wani wahala, in seconds. Gashi nan zai buɗe ma. Sai ka taɓa nan gurin pay with transfer simple. Gashi nan. Za su baka account number. Za su baka account number. Kun gana? Ga bank, Wema bank. Za su iya baka kowanne. Amma duk wanda suka baka account number ce kamar remita. Kana payment din ta riga ta gama. Kaga Wema bank gashi account number. Kuna gani? Ga kuma amount din da zaka biya. Ga abin da zaka biya. Kun gani? To very simple. Abin da zaka yi a nan shine kawai sai ka je ka buɗe bank application ɗinka. In ka zo sai ka kwafi wannan account number, da mu kasan bank Wema bank. Sai ka kwafi wannan amount din exact, sai ka je kawai ka sa a cikin amount, ko kuma ka rubuta 3,147.21. kana danna transfer yana tafiya kawai, yana tafiya shikenan sai ka zo ka taba nan gurin kawai. Kuma ko ka taba nan ko baka taba nan ba, in dai ka tura kawai kudinka zai shiga automatic, account ɗinka zai buɗe maka daga nan shikenan. Bari yanzu in je in tura ku gani yadda account ɗin nawa zai buɗe insha. Gashi nan kun gani za ta yi expire ne within 30 minutes. In aka yi minti 30 baka tura ba ta yi expire, sai dai ka zo ka sake yin ɗaukar wata account number din. Yawwa, gashi na zan tura yanzu. Na tura. Sai in taba nan gurin. Kuna gani ko? Kun gani ko? Ko da nan bai kawo maka nan gun ba, inda ka san ka tura, ko da network an samu matsala nan bai zo ba, inda wajen minti 30 ne ka tura, okay kawai za ka kudinka ya shiga. Yanzu za ka ɗan jira nan, za ka ga yayi tick. Kuma ko da network ya baka matsala, inda ka san ka tura wannan kudin kamar haka, to baka da wani damuwa insha Allah ta'ala. To kun ga me yace?
in kai refresh in ya ce maka haka to yayi. Kalli nan me ya ce, it is either because the link is incorrect or the transaction is already completed. Kun kula da kyau abin da aka faɗa a nan gurin? Dubu ku ga nan, karanta nan gurin. To shi kenan yanzu yayi, kawai sai ka taɓa nan. In ya ce maka haka bayan ka tura da kuɗin, kawai sai ka cancel payment. Shi kenan kawai ka wuce gurin, kuɗin ka su riga sun shiga. Insha Allah ta'ala account ɗinka zai buɗe maka normal. Za ka